mai gida, sannu mai gida. Ya me na baki. To mai gida zan dai dauko kulan nan da ke sama ke so ya dauko yau za a samu su babu abinci. Ni habu yadda da kullu sanaci da kakan bana ba. Mai gida iyayen nawa ne kakan banza. Ni dai ban ce ba amma kuma ai hankali hanji ne shada masara ga kuma. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Tanimu. Jikokin mu ne da ki Usmanu Fulani. Rata kasa na ji kunya fa. Fulani na bi shehu. Muka same Zaria. Tanimu. Dada gobe wani haka ha. Kai ma ka kan kama da butan ka na kama na ja. Kone ka ba faɗi. Ka sha mai ango. Aradun Allah akwai matsala. Eh? Akwai matsala aradun Allah. To. Ni ko ganin nake aradun Allah fasa auren nan zai. Eh? Mai gida? Ya kamata an ne? Saboda mito. Aradun Allah kunya nake ji. Aradun Allah ne kunya nake ji. Kunya kaman sunan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kaka ji ma kunya komi. Aradun Allah mun ka san fa daga nake sai sanda. Da su ɗan ka kwana. Ashe kuma in waye gari ashe in kwanta da mashe. Gaskiya ne ka ba abun kunya ga. Haba sweetie, haba ni. Ke dole kamar ni ba ke dole. Wanga birkitaccen banda har yanzu Allah ya kagare maka wayewa. Hala kai ko ne akwai kunya. Yayi. Mu ga muna shago mai shayi na ajima da mu kirkiri magana mu. To, sai an ji ba. To, sai an ji.